kuma suratul kafi Allah yana cewa inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Saboda la nuna cewa duk wasu abubuwa da muke gani din nan na kyalli, komi babban gida da ka gina, komi abin da ka nuna, komi wane ne da kake gadara da shi, duk abin motoci da ake shiga, bene ne Allah ya ce akwai faranan da zai zo ƙarshe za a ɗauke su ne a faska ita duniyan gaba ɗaya na ita za a yi. Don haka ba komi ranan. To duk lokacin da mutum ya tuna ka zo duniyan nan kai kadai, za ka koma kai kadai. Don haka mutum ya duba wani shugaba na nan, yau ina Yar'adua, yanzu jiya ina yin sabon hanya na Shandam Road. Jiya ni da wazirin lafiya, sakataren gwamnati na, muna wuce gidan wani wanda ya yi sunan shi Haruna Abubakar, ya yi manajin darakta na PPMC, ya yi kaza ya yi kuɗi, in ya shigo lafiya da gaba ɗaya kamar lafiya za ta tashi. Mun wuce gidan shi ba kowa, ya bar duniya don ba shi, maganan shi ma ba a yi, ba ma mai kiran sunan shi a lafiya. To haka dukanmu wata ran kana kira na malamin gona ko almajirin gona ko ma menene, shi kenan labarin Sule ya tafi, ba ma labarin shi, ba wani wanda ya kula kuma da shi, an riga an naɗe ana wani sabon magana. To duk lokacin da ka tuna wannan, in kai shugaba ne